يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة من مضغة من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرض العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. wannan ayar da kuma irinta da ke cikin suratul mu'minun da Allah yake gaya mana stages of human creation, embryology alaji a cikin Qur'ani. Amma ba kaga yanzu nan Allah ba wai an saukar da ayan saboda embryology bane, Allah ya saukar da shi ne a yi ma kafirai raddi da suke cewa babu ranar tashin kiyama. Ku duba, an saukar da ayar ne a tabbatar da samuwar ranar tashin kiyama, amma a ciki sai embryology suka samu ilimi. shi sa na ce residual ne ba wai abin alfahari bane ka ce kai scientist kana da ilimi Qur'an, kai science ɗinka sai mun gama abin da Allah ya saukar da aya tukunna sai a gano cewa she wannan za a iya ɗanɗan ma scientist, amma asalin abin da Allah ya saukar da ayar mutane sun ce ba su iman da ranar tashin kiyama. Allah ya ce to fara halitta shi yake da wuya ko kuma ta da ita, ƙera sabuwar mota ita hawa wahala, wannan gyara motar da ta lalace ta wahala ko kuma kera sabuwa. To Allah ya yi ka babu kai daga cikin daga turbaya, sa'annan daga digon mani Allah ya yi ka zygote, different stages. Allah kuma was very specific in the different stages of human embryological development. Babu shakka, babu kuskure a ciki, yanda Allah ya yi shi aka yake in that chronological order. sa'an na annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga mana cikin hadithin da yake cikin Bukhari da Muslim, hadithin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, hadithi na hudu a cikin 40 an-Nawawi, sai aka gaya mana different stages of human creation. Sai ce ta ya za yi mu yanzu nan da computer da waye muka yi discovering waɗannan stages din, kuma mudgha ko kamar abinda a chewed like substance kamar chewing-gum. In ka ci cingam ka fito da shi baka ganin kaman impression na hakoranka akan cingam din, kuma yaka ba haka Allah ya describe a stage, that stage da mutum yake daga me, daga digon mani zuwa tsoka zuwa me, gudan jini zuwa tsoka zuwa be. A lokacin da kake tsoka kaman chewed substance, wallahi in ka duba a microscope, in ka duba akan abin scanning one, haka ko menene suke amfani da shi, haka dai mutum yake a wannan lokaci kamar an yi ciwon din shi, ce wallahi wannan ba ƙarya ba ce, wanda ya halicci mutum ne ya saukar da wannan Qur'ani ya musulunta.